أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. الحمد لله. كما عند yanwa da ɗalibai kuke kallo, masu kallo da saurare kuke gani, har yanzu dai karatu yana tafiya a ƙarƙashin wannan peji na ɗan albarka jijiya na YouTube channel da kuma TikTok page. Kuma ga mai buƙatar ya samu karatun alƙur'ani da training ɗin alƙur'ani a social media, to wannan hanya ce da zaka samu karatu da training a cikin sauƙi insha Allah ta'ala. Matuƙar ka nemi rijista ko kuma ka yi rijista da wannan peji a cikin sauƙin Allah, da babu wani abu da aka saka wanda zai gagare ka da kai mai saurare ko kuma kai mai buƙatar wannan training. Kuma wasu da yawa daga cikin ƴan uwa ɗalibai suna tambayar cewa mu ƴan ina ne. Alhamdulillah ta'ala mu mazauna Najeriya ne, kuma a Kano muke, mazauna ƙaramar hukumar Nasarawa a wadin mu shine Giginyu. Kuma ba ni kaɗai bane, kamar yadda kuke gani akwai mataimaka da wanda malamai da muke ta wannan gudanar da wannan karatu. Akwai su irin Malam Tahir Muhammad Mukhtar da kuma Malam Umar Ibrahim Said, dukkaninmu mazauna Giginyu ne. Kuma alhamdulillah ta'ala duk wanda yake da buƙatar matsala ta bangaren sanin bakin Qur'ani ko kuma koyi karatun Qur'ani cikin sauki, to bayani a comment section ko a DM, insha Allah ta'ala da taimakon Allah zaka samu waraka daga tunanin da kake da shi na matsalar da take damun ka a bangaren karatun Al-Qur'ani. Dukkaninmu gabaki ɗaya muna neman taimakon Allah kan wannan niyya ta mu, kuma ƴan uwa ku ta mu da addu'a da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.